shakka abin alkhairi dai al'umma ke yi wa barka zamana da kai kullum matsayin miji nake kallon ka domin in zan zama tare da kai ba zan rasa jin daɗi ba abin sona na yarda da kai baka samu makusa ba sai kin rike mini alkawari ni ma shi yasa ni rike da kafafu ne ya gudun kamun zo ka gaba zan yi sake da abin rogo ra'ayina ne ai gwara ba bani rike maganar da kayo sai dai nazari in gane ina ta manufa zuciyar maki san ba ta da kyawu rabbana ka tsare ni ita amar sona na yarda da ke baki samu makusa ba ita zuciyar miji san ba ta da kyawu rabbana ka tsare ni ita abin suna na yarda da kai baka samu makusa ba ke nake alfahari na baka dukkan lamari yan mata kin ci gari mu je a yau ayyiri ranar da za a yi budiri zuwanta shine madari a gona ba sauran nazari zo amshi makulli ta na zuciyar maki san ba ta da kyawu rabbana ka tsare ni ita amar sona na yarda da ke baki samu makusa ba ni da kai mun zama ɗaya rabuwar mu ba zan so na ga ranar ba rabbana samu mu dace lahira mu dace da rabo